Inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha mai suna Arewa TV Star. To dan Allah idan zuwanka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alama ƙarawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu kuma a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da sauraron mu a wannan tasha ta mu mai suna Arewa TV Star. A yau ne muka samu labarin 'yan bindiga sun sace mahaifiyar ɗan takarar gwamna na jihar Kano mai suna AA Zaura, wanda a yau da safe 'yan bindiga sun kai farmakin ne zuwa Ungoggo, gidan da take da zama kenan a cikin garin Kano. Zuwan 'yan bindigar wannan gida da suka yi sai da suka yi harbe-harbe, sannan mutanen unguwa suka tarwatsewa mutanen unguwan nan shine ya bawa 'yan bindigan nan dama suka shiga har gidan wannan mata mahaifiyar Abdulsalam Abubakar AA Zaura, a yayin da suka cimma wannan mata har suka ɗauke ta suka tafi. Gwamnatin Kano gabaki ɗaya ta koka ga ɗaukar wannan mata da aka yi ta ɗan takarar gwamnan jihar Kano, a yayin da kuma an baza jami'an tsaro akan su tabbatar da cewa an gano wayannan mahara da suka ɗauki wannan mata kuma ina suka kai ta, menene dalilin da yasa suka yi kidnapping ɗin wannan mata mai shekaru wajen 80 da wani abu a duniya. To kar ka manta mai sauraro, kana tattare da wannan tashar ne mai suna Arewa TV Star, wacce ta saba kawo muku zafafan labarai masu daɗi kuma a kan lokaci da zaran mun ɗora. Kar ka manta in dai zuwanka ne na farko ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu kuma a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan shahararriyar tasha tamu da kuke yi mai suna Arewa TV Star. A yi sauraro lafiya.